Ko ya ce a ce ba mu san incin kanmu ba. Haka dai. Kai. Lillahi. Sha rubutu. Na'am. Kai naji kana ta kuwaci bisa hanya. Mika hawa ruwa halal. Ni abinda ma ka ban mamaki. To. Gaba ɗaya kwata 'yan siyasan mu na jihar Sokoto ba su sun ɗatan ba mu ko san incin kanmu ba. To abinda annan Lillahi. Yanzu an ga 2022 ta kama. 2023 za ta shiga. Kakar siyasa tana neman ta shigo. Bada gurbin 'yan siyasa na nan sun yi tsaye. Sai hito su kuma takara za su yi. Don na ba mu san ita kama ba mu kuma bi su. Ka sa abin da ya sani ka dariyar ka? A'a. Wato sha rubutu. Kai ka san na san kololon zabgegin gara kake. To babban abin da ya ban mamaki yau yadda kake ki dahu mai Allah ta'ala a ce wai yau kai na ka gane haka sha rubutu. Na wasan da mun kai siyasa ta shekarar 2008 500 an ka baka ka sayar da yancin kanka. Mu san incin kanmu. Don haka mu yanzu al'ummar Sokoto North da South ba mu ko mu tsaya mu zaɓi bara gurbin ɗan siyasa ko wani iri na. Wallahi sai mai nagarta da wanda sai incin kai ne. Shin wai in na fahimce ka wayan ga kalakattai da kaka shin kana nuhin ka ce gami za ku mesuwa? To dole duniya na mu tsaya mai nazari mu san wane na ya kamata a ce mun bi. Kai, na'am agamin da za ku mesuwa yanzu. Abinda agamin da za mu mesuwa. Na'am. Kana ji na Lillahi. Kwarai ina saurare. Mu yanzu Sokoto North da South. Wallahi sai Mustapha injiniya ƙohon Marke. A? Kai dakata. Shin wai kana nuna har yanzu yana nan akan bakate zai yi takara? Mustapha injiniya ƙohon Marke shina nan kan bakate zai tsaya takara dan majalisa Sokoto North da South. Don haka wallahi al'umma Sokoto North da South mu tsaya mu natsu mu san wane na yadda ya kamata mu bi. Saboda biri ya hau ice gaban zabale awakin sarkotai sun bace. Wayo daɗi. Kai, sha rubutu. Na'am. Ina ƙuri'a ka. Ƙuri'a? Wallahi ban da ƙuri'a. Subhanallah. Wallahi to bari in faɗa ma wanga maganar da kaka haushin kare ya hita unhwani. Injiniya Mustapha babu yadda za a yi kazan kana da unhwani gare ko ka amfana shi sai in kana da ƙuri'a nan na kai kuma za ka san mai alheri da sakamakon da ya kai. Nan na za mu iya amfana ta har shi kai ga matsayin da ya kason shi kai ya ci gaba da kawo mana ci gaban da muka bukata. Wannan haka shi. To ya zama dole da ni da kai da duk wanda bai da ƙuri'a. Kai ni ina da ƙuri'una. Kana da ita? Ina da kuma matata tana da. To ni ko da ni da iyali na ya kamata mu tashi mu garzaya mu taimaki ƙuri'a. Domin mu mai da sakamakon gamen abin da Mustapha injiniya ƙohon Marke kai muna. Ka ga yanzu sabuwar shekara ta kama. Iya alhairai na shirya ta zubawa. To wallahi ya kamata mu tsaya mu natsu mu kan makaratun ta natsu. In sha rubutu. Mu tsaya mu tahe mu yi rijista domin mu zaɓi Alhaji Mustapha injiniya ƙohon Marke Dallatun Wazirin ki zama mana ɗan majalisa. Wannan ya yi daidai. Domin shi an ci gori ba ga hannun kuturu. Na gode Lillahi. Dan kayya kaka nuhi kenan. Dan kayya.